Aisha amarya kin yo dace, sai ki rike angonki ai nasara ce. Ga su kawayen ki murna suke naga suna faman taku, MCLA kuma ni waka nake duka cikin murnar aure. Auren masoyiya, to ango rike ta zama taka, tunda a yanzu fatiya an shafa. Yana takawa, ni kuma baituka nake rerawa, gare ta amarya har da ma angonta. Yau dai an yi aure, to iyayen amarya na gaida ku, na buga tambura na girma hunku, MCLA a yau nake baitinku. Ango amarya Allahu ya sanya alkhairi, MCLA mai waka ne. 08060257682